dukkanin wani abu da kike a rayuwarki kusan kaso 90 ko zuwa 100 wannan wayar ita ce take guiding din yadda yake tafiyar da rayuwa tun daga safiya idan garin Allah ya waye ta yadda zaki fara daukan waya fara yin abubuwan da zaki ki ga me yake shigowa me kika tura me aka yi reply me sabo aka har zuwa lokacin da mutum zai kwanta zai yi wuya mutum da waya a hannunsa ko a aljihunsa ko a jakarta da yi minti 30 zuwa awa daya ba tare da ka dauko wayannan ka duba ka me ya shigo na sako ko na wani abu ba. Sannan aka zo magana social media wadda ita ce uwa uba game da harkar smart devices. Social media ana maganar kafafen sada zumunta inda za ka shiga ka haɗu da abokai ka haɗu da ƙawaye ki ji labarai ki ga me ya faru me aka yi a can me aka yi a nan me duniya take ciki duka tun daga safe har dare abin da ake ta yi kenan. Dan waya mutum ba data sai ji ma kamar ta zama fanko domin me akwai limit na iya abin da za ta yi. So duk wannan wani abu ne zo a zamanance wanda a da babu shi. To idan muka duba za mu ga cewa ita wannan social media da wannan smart devices sun sauƙaƙa rayuwa ba kamar yadda ake da ba, tun daga kan sada zumunci zuwa kan yada labarai zuwa kan tallata kayayyaki da dai sauran abubuwa makamantan irin wannan wanda a da kafin waɗannan wayoyi ko kafafen sada zumunta abubuwa suna cikin wahala, ma'ana wahala kamar yaya kafin ku gaisa da mutum ko ku sada zumunci ko wani abu makamancin haka za ga ya ɗauke ka lokaci mai tsawo sai ka tashi ka je inda mutum yake tun nisan guri sai ka je ka taka ka je ko ka hau mota ko ka hau wani abin hawa ka je ka same shi. A ta wasiƙar nan idan zaka bayar sai ka tura an je an kai mutum sannan ya karanta sannan ya samu lokaci shi ma ya rubuto ma reply kai ma ka karanta da dai sauran makamancin irin wannan abubuwa. Abu ne idan ya faru sai an dinga bi ana faɗa, idan mai gari ko sarki zai ba da sanarwa sai an samu san kira ake cewa ne ya dinga bi yana zagawa loko yana sanar da mutane abu kaza zai faru ko abu kaza ya faru ko a ita kaza nan da abu. Idan gwamna ne zai jawabi sai dai kira yan gidan masu TV a zo a haska ya yi jawabi a jira wani lokaci ko lokacin labarai ko wani abu sannan ya magana mutane su saurara. Haka idan tallata kayan ka za ka yi ko kina business sai ka je ka samu duk wa'annan mainstream media ko gidan rediyo ko TV ko billboards ko magazine sannan ka tallata abubuwan da kake sayarwa mutane su gani su zo su saya. Wannan zai dauke ka lokaci mai tsawo kuma sannan za ka kashe kuɗi masu yawa. Amma kuma fa da zuwan wannan smart devices din da zuwan social media sai ya zama da duniya a tafin hannun kana zaune ko kina zaune a gidanku a ɗakin ki za ki ji abin da yake faruwa a duniya gaba ɗaya. In shiga Facebook ne ko TikTok ko Twitter ko YouTube ko LinkedIn ko Instagram da dai sauransu abu ya faru. Gidan jarida ne sun buga kin gani, gidan rediyo ne sun rubuta kin gani, ina ne ko ma me ne ya faru. A wata kawai ce daga wani abu ya faru ta post kin gani. So wannan abin shi tasiri a zuciyarmu na yadda wayar nan ta zama ta kwallafa a ranmu, ta zama jinin jikinmu, ta zama mun zama ita.